yadda kuka gani wannan shine abin da ya faru a Billiri a jihar Gombe. Mutane ne suka fito suna celebration, suna murnan tashiwan mai ceto daga kabari. Yesu ya mutu ya tashi bayan kwana 3, ana murna saboda mun samu ceto. Shi wannan mai tarela kawai shi a matsayin shi na musulmi yana tunanin shi kawai ya yi shahada bari ya kashe arna. Wannan shine abin da yake tunani, bari ya kashe arna ya rage mungun iri. Wannan shine tunanin shi, ya hau kan mutane kawai. To haka ne za mu ci gaba? To kar ku manta musulmai, kar ku manta akwai lokacin da ake maulidi, kuma ganganci da ake yi a hanya. Musulmai ne suke sallah a hanya, akan titi, musulmai ne suke maulidi. Mu ista ne kawai ake fitowa, kuma ba a fitowa a yi irin wannan gangamin da ake yi a maulidi. To ku sani motocin nan fa akwai kiristoci da suke da tirelolin nan, suke amfani da tirelolin nan. Abin da za mu ci gaba da yi kenan, shi kenan, ba zan ce komai ba. Mutanen Billiri jihar Gombe, ina so ya amfani da wannan dama na maku jaje. Allah ya ji kan rayukan da aka rasa, wanda suka yi rauni Allah ya ba su lafiya. Mun gode saboda ba ku ɗau doka a hannunku ba, kun kai hankali nesa, an yi abin da ya kamata. To amma musulmai ba dole ne, ku sani ba dole ne musulunci ba. Allah ya kaddara za mu zama 'yan Najeriya, akwai mu Kirista da musulmai. Musulmai ku san da wannan abin, ba dole ne musulunci ba. Ka yi addinin ka in yi nawa, ku san da wannan. In ba haka fa arewa fa an ta tashi farkewa, muna faɗa, in arewa ta tashi farkewa fa ku sani. Allah ya taimake mu.